Almajiri is also a child. Better know this. YSA family, the voice of voiceless. Alaba kusa, kaji yana ta faɗa, da na duba jikinsa abun ya ruda ni. Alaba kusa, kaji yana ta faɗa, da na duba jikinsa abun ya ruda ni. Alaba kusa, kaji yana ta faɗa, da na duba jikinsa abun ya ruda ni. Ana ta rayuwa yayan kuna damuwa, waɗansu na cikin birni suna ta shawuwa. Duba rayuwa, malam duba rayuwa, duba rayuwa, rayuwa irin ta almajiri. Mana ya jama'a ya kamata mu an kare kan rayuwa ta almajiri. Mana ba su da cin yau bare ko na gobe, a haka fa suke ta yin garari mana. Abokanin na ba ku story, dan malam ya ta sun barci a gida mana. Ina ta barci na har da mafarki YSA ta ɗaukaka mun ci gaba mana. Sai ya shigo fa gidan mu da sassafe yana bara ta bidar makari mana. YD allazi YD dan Allah iya ta kolo mana. Mana ta ce marka yau hakuri dan a yanzu tukunyar ka hau mangal mana. Kin ga iya ta ba zan tafi ba sai kin karasa girki kin samu na ci mana. Raina ya baci na yau wani saki ka sun sadauki akwai karfi mana. Ne wani tsalle na dan tawaye na yau fatali zan kai noshi mana. Hannun sa ya sanya hawaye faranya a fuska na tausaya masa mana. Suka sa da ciyo ga kansa da kora rigar sa a yage kafar sa faso mana. Ya tattakure ya jikata da yunwa alamun baya hayyacin sa fa mana. Mama na ta bashi ruwa ya yi wanka ya canja kaya har ya ja maka rima na. Bana ya shirya ya sashi a mota zai kai shi hospital a bashi kula mana. Na tuno fa abin fa yana bani kuka wayo Allah kaina. Baba ni ma haka nan a sabon gari na ci aiki na gaji har ina jiri. Ubangida na ya bani naira 100 dan ya ga yunwa na neman ta kada ni. Can na zagaya domin in ci tubani, a nan muka yi arba da dan almajiri. An zuban ina ci ina ta marmari, yaran nan ya ce wannan san baya ta ni. Ishirwa nake ji na ajiye tubani, ya fusge roba sai da mai ya bata ni. Babies za su wuce suna ta nuna na, a nan na gane yaran nan ya yarba ni. Abin tausayi baba ina mominsa, ya za aikace dadinsa yana son sa. Wane yake da alhakin tarbiyyarsa? Iyayensa malami ko gwamnatinsa? Mutan gari ne za su zama gatansa? Faɗa mini domin in san matsayinsa. Ba mu ce karka kai ɗanka karatu ba, amma ka bashi abinci domin duba kar ya je ya ɗau abin da ba nashi ba, ko ya ci abin da zai zame mai guba. Ba wa malaminsa kuɗi ba dubu ba, sai kaga tarbiyyar tasa ta ci gaba. Laifin da kai baya ce Allah na tuba, Allah zai yafe ma in baka sake ba. Ines gai ni na ce in baka sake ba. So laifin iyaye ne kwakwana malamai, wannan abin yana damuna. Tun ina jin abin a waje gashi yanzu har gida yana samuna. Kuna san yayan kuka basu suke yin rayuwa a cikin bata, wasu sun fada shaye-shaye, wasu kwa suna ta kwana a cikin kwata. Laifin iyaye ne, wasu kwa su ce na malamai. No, iyaye ku sani cewa amana ce Allah ya ba ku. Akwan a tashi ku sani cewa wata ran zai tambaye ku, zai tambaye ku. Mrs. Z. In zaka yo batu ka zama fita alkari, YSA samsam ba ma fita shari. Shi ya samu ke yin takumu a kan tsari, gaskiya muka rike ta zama to jari. Haiko da Harris mai su ma ba su inkari. In bacci kake dan uwa to sai ka farka, dan yanzu rayuwa fa na ka sai naka. Dukkanin haƙoƙinsa to sai ka faka, kalubale na rayuwa to sai ka dauka. Make you try your best and don't wait for your right time. Gonna wait, gonna lead us to be better. Believe me brother, that's the end of the story. Amma laifi gare ku mun ce muku sorry. Ana ta rayuwa yayan kuna damuwa, waɗansu na cikin birni suna ta shawuwa. Duba rayuwa, malam duba rayuwa, duba rayuwa, rayuwa irin ta almajiri. Ana ta rayuwa yayan kuna damuwa, waɗansu na cikin birni suna ta shawuwa. Duba rayuwa, malam duba rayuwa, duba rayuwa, rayuwa irin ta almajiri. YSA family.